Ga sabon labari. Tanimu MJS yau zai bako. Ku biyo ni ku sha labari. Tanimu MJS yau zai bako. Na yi gaman soyayya sai ku biyo ni ku sha labari. Ga sabon labari. Tanimu MJS yau zan baku. Na yi gaman soyayya sai ku biyo ni ku sha labari. Sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Ashe kome sanadi ne to wata rana na yi ziyara. Na je gun dangi na Kano gurin Aisha da Nura. Sai na ga kyakkyawar yarinya mai hanci ga sura. Na ce wannan wace ce sai suka ce sunanta Nafisa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Daga nan na kamu da ƙauna wannan sabon al'amari ne. Da can ban soyayya ga zuciya ta yau hansa ne. Na furta na ki na furta Nura da Aisha su san gane. Suka ce sun san me ke damu na zauna sai ka ji amsa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Suka ce mani ya za a yi ka zo mu je a gidan suka furta. Na ce musu in na koma Kaduna sannan za ni kira ta. Ku karɓo man banta in na kira ta za ta fahimta. Ko me muka yi da Nafisa za ni kira ku sai ku ji amsa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Bayan na koma kedi sannan sun ka kira ni da namba. Suka ce mini in ajiye ta wannan ta zama babbar namba. Ta ce musu to na kira ta kaga ziyara ta ta yi riba. Mai sauraro ka biyo ni za ka ji labari na Nafisa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Da daddare karfe 10 kafin in kwanta na kira ta. Sa'an nan sai muka gaisa na faɗi sunana ta fahimta. Na faɗi mata duka bukatuna ta ce mini ta yi aminta. Muryar ta kama da sarewa kai tabbas soyayi mini kusa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Da safe karfe 11 sai na kirawo nan ban Nura. Na ce mai mun yi bayani ni da Nafisa babu gadara. Tana mana tattausan lafazi kai tabbas na yau zarra. Kullum ra'ayina shi ne mai auren mu ni da Nafisa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Idan na kira yi wayarta kullum sai zancen soyayya. Kama da Balarabiya take kai yarinyar kwaita da murya. Sannan ilimin addini har da na boko ga alkunya. Allah ka cika mama buri in zama angogon ta Nafisa. Ga sabon labari Tanimu MJS yau zai baku. Yayi gaban soyayya sai ku biyo shi ku sha labari. Nafisa tana a Kano ne ta daba mai mata mai bauta. Gari na masoya annabi angon Aisha abban binta. Su suke da dala da bauren dutse ga tsari na sarauta. Malam to ka ji bayanin tarayya ta ni da Nafisa. Ga sabon labari. Tanimu